Babban gida, ga babban gida. Sama, babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Babban gida. Babban gida mai babbar harka mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida, babban gida, babban gida, mai babban gida, mai babban gida, a babban gida muke, a babban gida muke. Sunana Baushe, ni ne mai gadin wannan gida da kuke gani. Akwai abin mamaki a cikin wannan gida da kuke gani, domin babu irin nau'in halayya ta ɗan adam wacce babu ita a cikin wannan gidan. Kada ku yi shakka akan abin da nake gaya muku, da sannu za ku gani. Sunan mai gidan Alhaji Dauda, yana da mata mai suna Hajiya Abu. Hajiya Abu masifaffiya ce ta ƙin ƙarawa. Furera, wai Furera ina aiken da ne miki ne ni ɗazu? Yana kicin Haji. Kicin kuma kika kai shi? Maimakon ni da na baki ki kawo min a hannuna sai ki je kicin ne ya aike ki ko ni? To wannan goge-gogen da yake ni ban ga amfani shi ba, ki fita ki je ga aiki can ki je ki yi shi a waje. Shara na ce ki je ki gyara min cikin gidan nan. Kin san waye zai shigo ko dan a dauke ni kazama? Ki hakuri Hajiya, za a yi. Ki tafi ki je ki yanzu ba wai za a yi ba. Ki tafi ki je ki kawai. Ke wai dan Allah dan Annabi a wani garin gaba kike? Mahaukaciya ce ke mi kalli abin da ya siyo mu. Biki san garin albo ba, biki san fulawa ba? Ki hakuri, na dauka fulawa kika ce in siyo miki, ban san alabo bane, ki hakuri. To yanzu ga ya mun me kike so in yi da ita? Kalli fa. Kalli fa abin da ya zuba siyo mun fa. To ka mai da ki je ki karata ga ta nan. Ko ita na ce miki haka na aike ki? Ke biki san garin albo ba, biki san fulawa ba, sai ki je ki siyo min, sai ki je ki karata da ita. Me zan yi da ita? Komai ku sai kun sa mutun yayin hayaniya ana jin shi, ana ce mishi masifaffe. Wannan ita ce matar Alhaji Dauda, Hajiya Abu mai muciya. Haka take kullum, masifaffiya ce ta bugawa a jarida. Ba a yi mata laifi ta yafe, sannan duk abin da ta sa a yi, ko da baka gane ba baka da izinin ka ce baka gane ba. Idan ka ce baka gane ba, da zagi za ta fara, ƙarshe ma ya koma duka. Bayan ita kuma sai ƙaramin ɗan Alhaji Dauda, wato Jibrin. Na ce wai wayo,
amma ga banza ne. Hai, yau na ɗan madiri. Allah wadaran naka ya lalace. Kowa ma banza ne. Mugun ma. Kabaro banza a yi Sobuwa, hana lai. Sai ba na iya tsayuwa fa. Kai. Ya same ni. Da ƙyana zo. Kai, ni kuke kallo ko? Ana abu a sirri. Ni kuke kallo. Sai ka tona. Ni ma suke kallo na yi shaye-shaye. Dan banza ga nauyi kamar bulo. Kowa ma banza ne. Ni ma banza ne Allah. Na gaske kuwa. Kai ma banza. Kowa ma banza ne. Ga kanan babban banza? Suna can banza ne. Ni ma nan banza ne Allah wallahi. Dan banza nauyi kamar bulo. Kuma. Itan. Ha. Inda ka san na tashi tahuna. Kai. Kaga. Nan ba bangaren alhaji na kana yi. Ba can ne ban gurin ku bane? Nan kai nan. Nan za ka yi. Ina ne gabas? Ba nan ne bangaren ku bane? Ina gabas. Kada ka je ka ja mun abun fade inan. Na ce kai nan. Wallahi ne ka kai ni wallahi ba zai ka kai lawa. Nan za ka. Wa kana danna na za ka zuba min da caji na fa. Jibrin kenan. Haka yake kullum a buge yake karasowa gida. Ba shi da wani aikin da ya wuce shaye-shaye. Shi ne ƙaramin ɗa a gidan wanda ake ji da shi. Bayan shi kuma sai ummi. Uy, farfesu. Hajiya, kin ji ni shiru kwana biyu. Ba matsala in Allah yadda. Kaki da ba komai. Za ki ji ni nan da jibide zuwa jibide. Ba matsala kaki damu. In ma account za ki turo sai ki turo kawai kaki damu ba wani abu. Me yasa me ya faru da yarinyar nan? Wa kuma zai taba min yan lelan nawa? To me take so? Yanda na? Na'am. Yaya menene ya same ki? Wai taba ki? Mafarkin farfesu na yi umma. Farfesu. To ina abincin da aka baki dazu? Na zubar ya yi daɗi ba. Ya sa da na kwanta ne mafarkin farfesu. Abincin kika zubar? Ma yi mun farfesu. Ke. Gidanku. Babanki ya kawo farfesun ne? To ni ba da kaza a nan gidan ma. Umma shi kenan dama na san ba kya so na a cikin gidan nan. Kamun ba ke kika haife ni ba umma. Wallahi tallahi benan nan namu zan ha kolu in faɗo babban Ummi! Wallahi tallahi faɗowa zan yi. Tun da kowa ke so na. Ke tsaya. Haba ƴan lele na tsaya me kike so? Me ke so? Gaya mu. Farfesu. To bari zan sa a siyo miki yanzu nan. To me na faɗawa? Ya isa aka ce ya isa. Hajiya, me yake faruwa a gidan ne? Wai sai ta faɗo nan saboda tana son farfesu shine kawai fa take wannan abu. Ta faɗo mana. Ba ka da hankali ne? Saboda kawai kai ba kai ka haife ta ba sai ka ce mun in batta ta faɗo? To amma Hajiya naga ko a garin gaba mutum ya san in ya faɗo nan gurin ai ya tashi aiki. Batta ta faɗo. Alkur'an sai ta karere ta faɗo. Ya isa. Kin san me zaki? Ki tsaya ki sha iska karin ƙara ji kin ce zaki faɗa. Zan je in sa firira yanzu ta dafa miki ai akwai a firiji. Kin ji ko? Bari in je in sa a dafa miki. Mami ina jira fa. Za a kawo yanzu. Kar ki dade. To. Yo mu za a yi ki ta murmura. Ba ta faɗo man. Ha, yanzu banza. Ummi kenan shagwabiya ce ta ƙin ƙarawa kuma tuburariya. Wani lokacin idan aljanin rashin mutuncinta suka tashi dole ne sai an mata abin da take so. Ita kuma Hajiya haka take biye mata. Bayan ita sai yayanta Sule wanda shine babba a gidan.
Allah barka sauka. Assalamu alaikum. Barka ne. An da lafiya? Alhamdulillah. Madalla. Babu wata matsala dai? Ba wata matsala. An kawo maka abinci wato ina nufin da ami. Akwai abinci. An samu dumani. Alhamdulillah. To masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Barka zuwa. Sauka lafiya. Wannan shine Sule. Shi kadai ne bawan Allah mai hankali, ustazin gidan kenan, wanda shi kadai ne yake iya gaishe ni idan ya zo zai wuce. Kullum shi ne kadai yake zuwa makaranta, sannan shi ne wanda ba a damu da shi ba a cikin gidan. Sai mutum na gaba shakundum kenan, mai gayya mai aiki, shi ne Alhaji Dauda. Mutum ne mai son surutu amma ga saurin baki. Maganar da na ji da gaske ne? So to shi kenan to na sarki bala'i da masifa me kuma ka ce ya faru me ya faru kuma in ba dai ban neman bala'i ba kuma Ai baka san ni sarkin bala'i bace sai na ji wannan magana ka tabbatar min wai haka ne? to wai muna baka nayi ko na baka ya faru ni ba san abin da ke magana kai ba ba san ko kana ba ci wani me ke nufi ba Aka ce kana yawo gidajen matan banza wai har yarinya can ladidi neman ta kake. Ni in ji ubanwa bisa billahi in ji ubanwa don in ga da ba Amma ba dai ubana ba ko? Haba ya ni din banza ga mutuwa na ba za ka tabbata ga mutuwa ba amma saboda za zuwa ga mu wannan ai shar wannan galan shar ne aka zo kai Kaga faɗa min gaskiya. Haka nan ne haka nan ne ranki daɗe. An tashi lafiya? Ana bubbuga. Baki rai bakin fama. To Allah ya taimaka. Allah ka mazaje na gari. Amin ka kayan addu'a ne kyau. Allah ya shige mana gaba. Allah sa me sai sani. to ni wani abu ce yarinya ce kurin daga ta same ni to muka gaisa ta kurin sai mata zabi guda biyu shikenan kuma abu ne faru ba wani abu ne faru Da gaske ne kenan. To ai ko yau wallahi yau ka taro bala'i. A ina? A nan. Haba. Yaya Alhaji, yaya lafiya? Yaya. Bakari. Yaya, ya daganka ka fito na aya mutsi kamar a fusace. Bakari. Alhaji. Bakari. Ranka ya dade ni gani nan fa. Me ya faru? A shaka mata suke? Na'am. Nace a shaka mata suke? To. Me ya faru to? Wato ban rashin mutunci. In ban rashin mutunci ga masifa ga shegen fada. Wani irin rayuwa ce wannan da Allah da Annabi. A ce mata zama haka saboda Allah da Annabi. Shirin me? Ga shirin fada. Rashin mutunci ce. To, ai su haka mata suke gaba ɗayan su yawancin su haka suke. Musamman ma a ce matarka masifaffiya ce. Kaga in matarka masifaffiya ce. Yanzu me mafita? Akwai mafita. Me mafita? Mafitar shine kada in faɗa ne kuma a ce na shiga abin da ba ruwa na. Bakari kai maka. Kashi to ga ta nan. Ai wallahi tallahi ba za a rena mun hankali a garin nan a wulakanta ni ba. A nuna mun ban san me nake wallahi sai dai a mutu daga malam Halli ba. Wallahi sai dai a mutu. Wallahi sai dai a daga malam Halli. Sai wani ya hada da su ba ka bude kofa. Ya alhaji. Ka bude kofa sai kai. Ai yau zan kai. Ai ina gidan za a zo a same ni. Ai wannan muciyar da ake gani ba aro ta ne ba ta gidan ce. Wallahi ina nan ina jiran ku. Za a zo a same ni. Babban gida. Babban gida. Sama babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gida. Ko abin kirki ko rashin sa za su yi a nan gida. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Babban gida. Babban gida. Sa mai babban gida mai babbar harka.
mata ɗaya